dokoki suna da zurfin littafai a cikinsu. Sai muka ce to babban abu shine mu nemi masana su ko waɗanda suka kawo suka shirya abin a madadin shugaban ƙasa su zo su mana bayani. Wato shi kwamitin wato finance wanda Sani Musa shi ne shugaban wannan kwamiti din, aka shawara suka kawo shawara tare da suka same mu shugaban muka ce to a kira suka kanca za a kira waɗannan mutane su yi bayani zaman cewa za a yi tambaye za a musu tambayoyi kuma su yi mana bayanin me yake abubuwan da suke ci sannan kuma 'yan Najeriya samu labari. Saboda ɗaya daga cikin wanda ya ba da shawara kan cewar a kai kwamiti su duba, to ba zai yiwu a kai a ba kwamiti su duba ba har sai an karatu na biyu. Kuma sai aka la'akari kan cewar an yi jawabai sun yi bayani mu za mu iya tambayar su, amma waɗanda suka kalla abin talabijin 'yan Najeriya ba za su iya tambayar su ba. Sai muka ce to ya za a yi, aka ce to in aka kai karatu na biyu nan ne 'yan Najeriya za su iya zuwa su ma su kawo su ina su lokacin kuma su yi tambaya. Karatu na biyu nan ne ake zuwa kwamiti. Ai karatu na biyu da ake kawai dai kowa me zai magana mai gana ba sai magana ba zai magana ba, saboda ai tsarin dokar haraji sai da wato mutum wanda yake da ilimin haraji, to shine yanzu aka tura domin su zo su duba su fiɗa komai da komai sannan su gaya mana ga abin da ke ci ga abin da ke ci ga abin da ke ciki. Ai ba wai karatu na biyu ba shi kenan wai an gama, a'a nan ne ma ake ke farawa. Kuma an ba da dama ne talakawa kowaye, matasa, yara, mata, malamai, kowa ya ɗau littafansu da duk wani abubuwan da ya sani tsokacinsa da korafinsa sai ya je kai akan wannan tsari. To wane ne ai ba wanda zai zo ya abin da zai cutar da mutanensa, ai ba wanda zai wannan. Yanzu abin da ake ciki sai ma an san ma menene ma a cikin dokar, ko dai ba mutane ba sani ba. Mu kanmu wasu 'yan majalisar ba su san ma me yake ci ba. Masana ba zo sun fasara sun buɗa sun karanta sun ce gashi in aka yi wannan zai mana lahani, wannan ba zai mana lahani ba, wannan zai cutar da mu, wannan zai kaza, ba kai ga wannan gabar ba. Ai sai an fede mana buri hakutsiyarsa kafin mu san da yawa san abin da ake ciki. Shi sa aka tura kwamiti ayi je ka duba ka kamala mu san abin da ake ciki, abai kuma a kira masana su duba, to ba kai ganin ba.